nonuwan kansu magana suke, za ka ga sun yi tauri, to magana suke yi, motsi da kansa suke yi saboda yanda suke jin daɗi. Amma maza wai ku zo wai za ku ci mace ba wani shan nono ba wani, kawai ta buɗe muku gindi. Haka kawai ake yi. Ai kamar yanda kuke so mace ta sha muku nono, ta sha muku bura, ta yi muku kiss, haka ita ma mace take so ku ɗan sha ta. To bayan dai ka gama sai ka sauko ƙasa ka zame mata fan ɗinta. Idan ka zame mata fan ɗinta sai ka fara wasa da belinta, ɗan tsakanta. Kana wasa da shi da babban ɗan yatsanka sai ka ɗan buɗe ƙafafunta. Sai ka fara tsotsar gindinta. Wannan ina gaya maka yanda idan baka taɓa mu'amala da mace ba, aka kawo maka ita yanda ba za ta taɓa mu'amala da kowa ba in ba kai ba. Ka sha gindinta, ka tsotsi gindinta, ka caccaki gindinta da harshenka yanda ka san ka sa burarka. Ko da gindinka yana zubar da maziyyi, yana rawa, burin sai ya shiga gindi ya ci, to ka matse. Kai mata irin wannan kiwon, to duk inda kake ta nemo ka, ka ci ta. Ka caccake ta da harshe ba ɗan yatsa ba. Ka san ɗan yatsa dafi ne. Masu lesbian su suke sa hannu. To kai da harshe za ka tsotse ta, ka tsotse ta, ka tsotse ta, ta gama jiƙewa, ka tsotse ruwan nan tas, ka tsotse ruwan gindinta tas. Ta dinga kuka, tana ihu, tana zabura, tana buƙatar da kanta ta dinga janyo ka, ka zura burarka. Kar ka zura. Idan ka gama ta wannan ka ga gindinta ya jiƙe, gadon da kuke yayi kaca-kaca idan mai ruwan ce. Ka san matan ma kala-kala ne. Akwai mai ruwa, akwai marar ruwa.